Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. A kowace rana ba za a rasa wani ko wata da zai waye gari a cikin wani yanayi na tashin hankali, bakin ciki ko damuwa ba. Irin haka ya fi faruwa ne a duk lokacin da wata matsala ko masifa ta faɗa masa ko wani da yake ƙauna. Ƙoƙarin fahimtar yadda aka yi har haka ta faru ita ce tambayar da mutane da dama suke yi wa kansu. Sai dai kuma duk yadda suka tsananta tunani akan haka, ba lalle bane su iya tunawa ko gano abin da zai iya zama dalilin faruwar haka a gare su. Ko da yake, inda tun farko suna da masaniya cewa wani abu kwatankwacin haka zai faru, da sun yi ƙoƙarin ɗaukar kowane irin mataki wajen ganin sun kaucewa faruwarsa. Amma kasancewar Allah subhanahu wata'ala ya bar wa kansa wannan sanin, dole ne su yi haƙuri su ɗauki dangana. Kusan kowane ɗan adam ba zai rasa wani abu da yake yi ko aikatawa ba, wanda ba mamaki yana sane cewa aikata shi ya saba wa ingantattun tsare-tsaren da musulunci ya gina shi a kai. Idan har a zuciyarsa yana da burin bari ko nisantar wannan laifi, zai yi ƙoƙarin ɓoye shi ta yadda babu wanda zai fahimci halin da yake ciki. Ɗaukar wannan mataki ne zai sa ya ci gaba da samun girmamawa daga sauran al'umma. Kashi mafi rinjaye na waɗanda suke ɓoye laifukansu suna yin hakan ne saboda tsoron abubuwan da za su iya biyo bayan bayyanarsa ga jama'a. Kaga ya tabbata kenan, suna sane cewa ko al'adance ba ma addini ba, aikata hakan ya saba ƙa'idar zamantakewa. Saboda haka hikima ce a ɓangaren mai aikata wannan laifin ya yi ƙoƙarin nisantarsa tun yana da dama. Ba tare da lura da addini, yare ko matsayi ba, Allah subhanahu wata'ala zai iya bayyana wa jama'a abin da waninmu yake aikatawa a ɓoye, musamman ma in yana aikata hakan ba tare da nadama ko yin iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya bari ba. Haka zai sa ya wata rana ya wayi gari ya tsinci kansa a cikin wani yanayi na ruɗani, domin kuwa abin da yake ɓoyewa ya isa kunnuwa da ko idanun jama'a. Ya tabbata kenan cewa hikima, dubara, wayau, ilimi ko waninsu ba zai yi tasiri ba a lokacin, domin Allah subhanahu wata'ala ya riga ya kadarta bayyanar laifinsa a matsayin misali ga duk wanda yake aikatawa ko yake tunanin aikata irin laifin. Tsinuwa da mugayen kalamai su ne gudunmuwar da jama'a za su iya yi wa duk wanda ya yaudare su, musamman ma saboda jin haushin cewa bai cancanci duk girmamawa ko matsayin da suke bashi ba. Wannan ya sa dole su huce fushinsu ta hanyar furta duk abin da suka ga dama. Wasu ma ba za su tsaya a kansa kaɗai ba, sukan haɗa har da iyaye, mata da 'ya'yansa, har ma da waɗanda ba a haifa ba. Kamar yadda ya saba faruwa, waɗanda suka haɗu da fushin hukuma ta dalilin bayyanar laifin da suka daɗe suna ɓoyewa, sukan yi ƙoƙarin kare kansu ta hanyar ɗora alhakin faruwarsa ga shaiɗan. Sai dai kuma, ko sau ɗaya hakan bai taɓa yin tasiri wajen kare mai laifin daga abin da ya aikata ba. Shi yasa babu wata hukuma da ta taɓa amincewa da haka a matsayin hujja, bare ta neme shi, wato shaiɗan, don ya kare kansa daga zargin da ake masa. Idan da muna ɗaukar darasi daga misalan da Allah subhanahu wata'ala yake yi da waɗanda suka saba masa, da an samu kyakkyawan canji game da yadda muke tafiyar da rayuwarmu. A takaice dai, duk misalan da muke gani suna faruwa da wasu a kowace rana, darasi ne ga masu tunani.